Wannan bidiyon za mu yi shi ne akan yadda ake linkin broker da MetaTrader 5. So abu na farko da zaka je Play Store ɗinka ka ɗauko wannan broker da nake amfani da ita, ga sunan ta nan JB, ta nan wannan GM market, ga shi DOS market kenan. In ka ɗauko sai ka downloading ɗinta sai ka shiga. Bayan ka shiga, kamar yadda kuke gani ga account balance ɗin naka kuma yadda za mu trading da shi. So abinda za ka yanzu shine me za ka taɓa wannan abu gefen nan, wannan na gefen nan. Bayan ka taɓa, za ka zo gurin da aka sa KYC, KYC ɗin suna karɓar voters card, NIN da sauransu. So bayan ka yi KYC sai ka zo abu na gaba shine mai kai depositing. Bayan ka yi depositing, ka taɓa deposit, za ka sa amount, minimum sai ka zaɓi da bank transfer. In ka zaɓi bank transfer ka shiga, minimum ɗinsu ta suke karɓa shine kamar $10 suke karɓa. To sai ka $15,500 za su kai ka nan gurin, sai ka taɓa kalmar deposit. Bayan ka na deposit zai kawo ka inda za su baka account number, kamar yadda kuke gani gashi nan sun bamu account number, ga sunan bankin nan Globus Bank, gashi nan ga account number da sauransu. Wannan kenan muna so mu yi bank transfer kenan. Sannan kuma suna da method na biyu da suke da shi, suna da method na inda za ka duba instant, akwai instant Nigerian bank, shine za ka taba shi a nan. Su kuma in ka zo za ka ya fi wancan sauki. Abinda kawai za ka yi, za ka saka amount a nan. Bayan ka saka amount, kamar sai ka danna deposit. In ka danna deposit zai baka, za su baka account number ɗinsu da sunan bankin da kuma lokacin da za ka saka expiring wannan account number, saboda account number tana expire. Ku kula gashi nan ga account number ɗin ga kuma time ɗin da account ɗin zai expire. So idan ka zo za ka saka account ɗin nan, kar ka yi amfani da misali ka ce wai idan ka yi amfani da wannan account ɗin next in ka za ka yi amfani da still account number ɗin. A duk transaction ɗin za ka yi, za ka zo su baka sabon account number da za ka yi amfani da shi. So abin na gaba da za mu yi shine na gaba, za mu je bayan mun yi depositin kuɗin mu sun zo nan, misali gashi nan kuɗin mu ya zo, sai mu koma mu taɓa wannan abu red dot ɗin guda uku. Bayan mun taɓa dot ɗin nan, za mu tafi account setting. In muka tafi account setting, so ga muhimman abubuwa, ga account number ɗinka, ga kuma server ɗinka, sannan kuma password ɗinka ka saka shi da kanka. Sannan kuma kuka duba za ga wannan JB market tana da leverage har 1:3000, which is za su baka dama kai taking trade da karamin misali account. Misali ka kasa $10 kai buɗe position kamar akalla guda 4 ko 5 haka ko 6 ma, ya danganta da irin pair da kai using da kuma volatility din na wannan pair din, which is za ka iya samun opportunity da za ka yi flipping da irin wannan broker din. So yanzu za mu yi copying wannan server ɗinmu, za mu je mu pasting a MetaTrader 4 ko MetaTrader 5 domin mu fara mai trading da wannan account ɗin namu. So mun yi copy, sai mu dawo mu shiga mu ɗauko MetaTrader 5. To bayan mun zo nan za mu ganta ga ta nan MetaTrader 5, ka yi da loading ɗinta sai ka buɗe ka ɗauko. Bayan ka buɗe ka ɗauko, ga gurin da zai kawo ma, za ka yi zai zo ma a haka bayan da su ne. So idan ka zo nan gurin, za ka yi pasting sunan wannan broker da ka ɗauko, shine wannan JB market da muka copy. To kun ga kamfanin ya fito a mana a nan gurin, sai mu taɓa shi. In muka taɓa shi, to abinda za mu rubuta a nan, za mu rubuta login, za mu rubuta password. Password mu muka ƙirƙira password ɗin da kanmu. Login kuma shine za mu je mu ɗauko a cikin wannan mai broker da muka yi da shi. Sai mu dawo kan broker, sai mu copying wannan lambobin 2050, sai mu zo mu pasting ɗinta a nan gurin. To gurin password sai mu saka shi. Bayan mun saka password sai mu danna mai kalmar login. Da mun sa login, za ku gani gashi account ɗin ya fito, ga account ɗin nan ya zo, ga sunana, ga kuma a balance ɗin account ɗin. So in muka duba wannan ɗinmu, za mu gani codes, za mu zaɓi pair da muke so mu trading, sai mu shigo. So abu na gaba